dan ciyaman na Rancha da TV inda muka kawo ziyarar mu inda Alhaji tare da abokinsa Alhaji shi ma Alhaji dai a ce dukkan dai Alhaji. To da farko dai zamu fara da Alhaji Ansi. Alhaji Ansi wace irin farin ciki ne zaka nuna yau ranar farin ciki ta kun samu karuwar danta? Allah shi mai albarka, Allah ya rasu a kan sunna, Allah shi hore abin takali, hore mawadi laya. Za mu koma inda Alhaji wace irin farin ciki ne zaka nuna yau kun samu karuwa har yau an kawo ranar suna? Da yake hinka kai da ma rike jaririn raka ta kaf. To wani irin farin ciki ne yau zaka nuna mana? To assalamu alaikum general koko a ce yake kowa da sunan dai sai Buhari sai Muhammadu Buhari yake wani irin farin ciki zaka nuna yau sunan dan ko kuma tun ce dan ciyaman dan na Rancha da TV? farin ciki sai dai mu gode ma Allah saboda mun dai ga taro kan an taro kamar ɗan daura aure ko ma da yanzu suna na aka kaso shi ciyawan na mutane sai dai mu ci Allah shi rasuwa su sa yana da ba da cikin To kai ce me zaka ce? Jama'a assalamu alaikum. Kuma da ke kasar Najeriya gaba ɗaya ina ma kowa godiya na kokarin da aka nuna wajen tafiyar da suna na wanda aka samu ta bangare na ina na ɗan wasa harkar wasan kwaikwayo a nan jihar Sokoto. Shugaba. Kuma ana kirana da Dodo Baban Zura a wajen aiki. Nan kuma ana kiran suna na Hassan Aliyu da Chadi. Ciyaman Rancha da TV mun sani. Da matsala. Mun gode Allah da ya gura mana wannan rana da aka samu albarka ta karu cikin gida mu a ƙara yawa. Da ni da iyalina muna mu kaza mun kai mun kaza. Duk da zan ba suna bayyana wa duniya ko mun. A sai ka hauna mana ai tun da ka riga kake. An ka samu ta saba waya. To yanzu ne guda nawa nan? Akwai Yusuf akwai yanzu dai an samu Safwan na nawa kenan? a zonan kuma shi na tara wannan sirri kawai ba ka so su zabi na su jiya? a duniya sun zaji abin da ake ciki saboda wani zari na rai dan karami da ce wai na aure to haka bane gaskiya dan dana tara na ce ta ubangiji na tara na to shi basaraki ya ce wallahi so ya kai sai ya ji a ɗanar gari a to wannan kuma ba matsala bane bari sai ya zo gane gashi sai mu zo amma ita duniya akwai wata ce ko ɗanar gari na dai gode ma Allah haka da yi min kuma na farin ciki basaraki da ta cikin rana to me za ka ce wa waɗanda ba su yi ba irin su ake da age hanka kuma waɗanda ba su ba kuma irin ku da su din abin mu da barago Allah ga warta musu ne fatan alheri kuma musu fatan nasara Allah shi kore musu abun aure
in kuma har dai zaka dai ba a barin ba a rauni auren ya ka a ta kula da matan da ke cikin production ana harkoki Allah ya shirya to ba ku lura shi dan ma za mu to kuma kaga abin ma zai ya zo cikin sauki to kai ma ana to maka da dan wani wannan abin giyace ne ka gane bari gare zan mata ta tafiya jama'a kuma yadda kuke kallo wa'annan sai in ce muku abokanin harkokin harkashin fina-finai da a garin dan da tv wa'annan kuma su ne abokanin ango ko in ce amarya su ne. To alhamdulillah mun gode ma Allah mai kowa mai komai da ya gwada mana wannan rana ta suna danmu dan Chad TV. To me za a dan Chad TV na kuma yanzu shi ma artist na yadda kowa yake artist. To muna godiya da Allah ya gwada mana mun samu karin artist cikin kungiyar mu ta dan Chad TV. To alhamdulillah mun gode ma Allah da ya gwada mana wannan rana ya gwada mu cewa wannan dan Chad TV ya samu karin ciyarwa. Alhamdulillah muna godiya. Dai ba ta na gora ba ma da ci Qur'ani na ba irin ta shasha irin haka ne. A tsara. To ka san da cikin akwai da ashasha su wallahi ba irin. To ni dai in ya biyo ba wani dai na haya launa in kuma ka gane ne. To muna dai gode ma Allah da ya gwada mana wannan rana. Sauran artists su ma muna so a ce wata rana su ma sun gayyace mu mun zo mun ga inda su ma sun ka aji nasu TV tunda mu dai TV mun ka samu ni daban da aure Allah ka bani kuɗi a aure to shi wai kai yanzu wani irin shiri kai naka na bukin ga buki kai sai wani ka gani ka ga asusu na yau gatos ya ci ya koshi saboda haka yau na hoshewa kuma sabbin kuɗi da a cike ba kai to na ce suna ce ma wai Buhari to an ce ma wai ba ganin tanin na ciki